Shin me ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka, NATO da Iran? Wato wani sabon al'amari ne wanda ya sake farkewa, wanda rikici yake ƙoƙarin dawowa tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Sannan kuma me yasa ƙungiyar NATO ta yi magana a wannan karon? Me ke shirin faruwa ne? Ku saurara da kunnuwanku ku ji. Wato mu shiga mu tattauna game da abubuwan da suke faruwa, wanda suna faruwa da yawa kuma cikin gaggawa a cikin wannan satina. Na farko akwai taro da aka yi wanda na wallafa muku da a yi shi tsakanin ranar 7 da kuma ranar 8 na wannan watan da muke ciki, wato shekaran jiya zuwa jiya kenan koyo ne, wanda aka yi zama na NATO summit. Ka gane NATO suka zauna, wanda har Donald Trump ya wallafa aka yi zama a Turkiya domin a tattauna game da abubuwan da suke faruwa, yakin Rasha, yakin Iran da kuma dangantaka tsakanin NATO da kuma Amurka. Sannan ana cikin wannan zama kuma sai kwatsam Donald Trump jiya ya halarci zaman, sannan kwatsam kuma aka fitar da sanarwa akan cewa memorandum of understanding MOU kenan, Iran ta janye daga wannan tattaunawar yarjejeniyar. Sannan Amurka ita ma Donald Trump ya fito ya ce shi ya wannan ya zama shirme, ba shi da alaka da wannan yanzu kuma. Yayin da Iran ana cikin zaman makoki suka kai hari majirage guda biyu, wanda samtin kwanaki Amurka ta yi ta ba ma wani kasar nan ne har na manta, Singapore dama su wuce ta Strait of Hormuz ta Southern Port, na gaya muku ta gefen Oman. Samtin sa sake maimaitawa a jiya a cikin kwanakin da ake makokin nan, Iran ta kakkabo jirage guda biyu. So jiya Amurka ta yi martani, ta kai hare-hare cikin Iran, wanda Iran ta yi alawashin cewa za ta mai da martani kuma mai karfi. So yanzu MOU, tattauna MOU ta karye, ta ruguje, yaƙi ya dawo farko, kuma Iran za ta yi martani, kuma da zarar Iran ta yi martani yaƙi zai dawo sabo, don Amurka ta alƙawarin za ta wargaza Iran a magananta. Za mu tsaya mu ga wannan. So kafin in wallafo muku me ya faru akan wannan har-haren da ya faru jiya, wanda Amurka ta kai Iran da kuma martani da Iran za ta kai, saboda shi da daddare zan wallafo. Yanzu mu yi tattauna game da zaman NATO tukuna da suka yi. A zaman NATO da suka yi, Donald Trump jiya ya zo ya yi magana cikin fushi da kuma fusata. Yayin da NATO sun kirkiri wannan zama ne domin sun fahimci cewa sun yi kuskure da suka kimara ma Donald Trump baya. Me yasa? Tsakanin faɗansu da Rasha da suka yi, Rasha tana kan wargaza su, dole suna buƙatar goyon bayan Amurka a wannan yakin Ukraine. Ka gane me yasa? Saboda makamai da kuma tattalin arziki da wasu abubuwa. Sannan at the same time shi ma Donald Trump ya buƙace su, to amma shi bai nuna yana buƙatar su wannan karan ba, duk da cewa sun ce za su ba da dala biliyan 80 domin a samu makamai a ba mu Ukraine da wasu abubuwa. Donald Trump ya ce shi ba kuɗi ne matsalansa ba kuɗi bane, shi mu baya a yake nima daga wurin NATO, loyalty din su yake bukata, su ba shi haɗin kai. Yayin da suka ba shi kunya, wanda ya ji fusata yi maganganu cikin bacin rai, har yi magana akan cewa Turkiya tana daga cikin ƙasan da a ƙasashen NATO ta ba shi goyon baya. Amma goyon baya nan ba wai sun taimaka masa wurin yakan Iran bane, sun shige gaba wurin jawo hankalin Iran a zauna teburin sulhu, wanda a lokacin da Amurka take matsalin bukatun wannan wurin, har ce ne ta je bata samu ba, amma ta yi amfani da Turkiya da Pakistan ta shawo kan Iran. So yana daga cikin gudunmawar da suka bashi. Ya ce shi bayan gudunmawar da suka bashi a cikin wannan faɗan ma yana tunanin zai sayar musu da F-35. Wato bari ku ji wani tsokaci game da wannan jirgi na yaƙi na F-35 ɗin. Matsalar da aka samu shine akwai S-400 wanda Rasha ta kirkira, wanda shi ma kusanci suke da shi da S-35 to da F-35, amma F-35 ta ɗan fishi upgrade. Me yasa? Ita F-35 takan baka dama ka zo kusa dab da inda kake so ka kai hari na farko. Ka gane, za ta zo ba tare da abokin gaban kama ya ankare da ita ba, za ta zo dab ta kai hari, kuma za ta eba datas bayanan sirri da su abubuwa, za ta eba kuma za ta kai hari dab, kuma tana da wani akwai kimiyya da upgrade ne na S-400. So lokacin da aka haɗa kai da Turkiya wurin kera F-35 sun ba da gudumawa matuka wurin kera wannan jirgin. To amma matsalar da aka samu a ƙarshe shine a daidai gaban da za a yi launching ɗinsa a doka yarjejeniyar da suka da Amurka, za a ba ma Turkiya F-35 guda 100 in aka gama inganta saboda gudunmawar da suka bayar. To a daidai wannan gaban Rasha ta launching S-400, kuma ita Turkiya ta ce tana son wannan S-400 din. So me ya faru? Sai ita Amurka ta ce bari yi ki mallaki S-400 ki saki mallaka F-35 ba, sai dai ki zaɓi ɗaya. Turkiya ta ce ita ƙasa ne mai cin gashin kanta, komai take so za ta yi, sai ta saya F-400. So sai Amurka suka bani ɗinta da sayan F-35 gaba ɗaya, ba za ta mallake shi ba da wasu abubuwa kamar ba za su sai da mata ba. So Donald Trump yana duba yiwuwar cewa zai iya buɗewa ya sayar musu da F-35 yanzu, wanda Donald Trump tuni Netanyahu ya fito ya fara kumfan baki akan cewa wannan za a yi babban kuskure. Me yasa? Saboda bayan yaƙi da Iran yana so a koma Turkiya, to ya da a sake karfafa ma Turkiya karfin sojinta. So ana daga cikin kalubalen da ake fuskanta. So wannan shine abun da ya faru a duk rikicin da ya faru a zaman NATO. So yanzu abin da muke so mu samu conclusion, bayanan amsa shine, shin NATO sun amince za su mara ma Amurka goyon baya 100% a faɗin Iran da za a fara sabuwa,
ko kuma me suke nufi, tunda har yanzu su sun nuna cewa sun zo ne suna neman goyon bayansa, so za su bashi wannan loyalty din da ya bukata 100% za su ba ma Donald Trump a yayin da za a koma wannan yakin. Za mu tsaya mu gani, ka gani. So idan ka duba yakin da yake shirin koma da cimma majejenin da aka yi, ana so a yaki Rasha. Bari ka ji inda wannan matsalan ya alakantu da faɗin Iran. Na farko, wannan yaki da ka gana ta suna neman goyon bayan Donald Trump, Rasha ake so a kifar, ka gani. Shi yasa ake so a tallafa Ukraine da kuma kasashen NATO suna so kuma su ga sun kifar da Rasha gaba ɗayan ta kife. So a wannan yarjejeniyar suna neman goyon bayan sa, ba mu zai ba su goyon baya ko bare ba su ba na makamai da su abubuwa makamanta haka, za su ba shi goyon baya Iran ko ba za su ba shi ba. Sannan wannan shi ya jefo mu zaman makoki da aka yi na Khamenei, yayin da wasu malamai na izala na ga a Kano da wasu abubuwa suka fito suka riga cewa ba addini bane wannan, ai wani addini ne kaza. Dama fa su yan shi'a ba su fito sun ce maka wai addini bane suka yi a wannan abin da suka yi, ba su fito ba sun ce maka addini bane, ba su justify maka cewa musulunci shi ya ce su yi ba. Wannan kumfan bakin kai kake, ka gane. Su sun yi amfani da wannan daman ne suka alakanto, suka tura sako ma duniya. Mutane ya kamata mu rika paying attention game da addini da kuma siyasan duniya me yake faruwa. Su sun cimma amfani da wannan rasuwan Khamenei, suka saka ranar makokinsa a ranar independence in America, ranar da Amurka ta cika shekara 250 a duniya. Amma saboda wannan zaman makoki ma ba wanda ya gane cewa ranar ne independence day din Amurka. Da gangan suka saka wannan ranar, kuma suka gayyaci kasashen duniya su zo su tura mu Amurka da makiyansu statement, su fahimci cewa ba za ku iya karya mu ba. Psychologically suna so su defeating makiyansu a kwakwalwanci cewa ba za ku iya, ku jefa musu wasu wasi. Nasara ne ma yakin, idan har suka jefa wasu wasi ma makiyansu, nasara ne ma ita Iran din. Suka yi amfani, suka yi zama da manyan kasashen duniya sanadiyan wannan abin, yayin da shugaba Putin ya tura da babban minista ɗinsa na tsaro, wanda shi ya yi prime minister kuma ya yi shugaban ƙasa. Ku fahimci wani ilimi a nan, ya yi minista ya yi shugaban ƙasa, amma kuma yanzu shine shugaban na tsaro. Inda a Najeriya ne mutum ya yi shugaban ƙasa, gani yake shi ya fi ƙarfin ya sa kirkiyar position, saboda kuɗi ne damuwanku, ba wai ku zo ku yi aiki ma al'ummanku ba. Ya tura shi Rasha, me kasan dalili zama za a yi su duba yiwuwar wannan abin da NATO suke shirin yi da Amurka tsakanin Iran da Rasha, yaya za a yi mu yi wani abu. Zama suka yi su yi tattauna game da wannan yakin su ma yanda da a yi su bullo mata. So wannan jana'izan ya ba su abubuwa da dama, wanda tura sako ma makiya, tura sako ma duniya, tura sako ma kawayenta, su ba ta karfin gwiwan cewa Iran tana nan da kafanta, sannan kuma su samu dama da za su alakantu da wasu kasashe, su tura sakonni. Ku da kuke cewa ba addini bai, okay, ka ce wai zaman nanaye suka je, okay, ya aka Saudi Arabia ta je, ba sanadi ba Saudi Arabia kuke koyi da ita, ko kuke fitowa ku kare ta ba, ya me yasa ta je tunda zaman nanaye? Ashe zaman nanaye yayi amfani kenan. Like in mu rika kallon abu da wallahi wasu malaman mu na fara ganin ba su da ilimin da nake tunani. Kana da ilimi na sanin ubangiji, Qur'ani, fassara da wasu littattafai, amma ilimi na sanin me yake faruwa a duniya wallahi wasu kuna fara rena su a wannan abu. Ba kuma ina nufin wai malamai ba, shi malamin in particular shi na ma rena kawai. Like how comes ba za ka iya ganin wani abu, in da ka fito ka criticize mutane, ka criticize din su ba wanda ya alaka, amma kar ka dauko wani abu da aka yi na ilimi, aka dauko shi domin cimma wani manufa, sai kana alakanta shi da addini. Ni abun na daure mun kai ba, like abun yana da daure mun kai. Ku kullun damun ku kawai sai an fito an abu, like kuna da matsalar aqidan ku da ba, amma duk wani abu da ya zo an dauko ka nima ilimi akan abun first kafin ka fara kawo critics a ciki.